Sheikh Abubakar gira arugungun minti biyar kadai zan baka. Minti biyar bani alaran mazan dauke. Na'am. Ina malam Musa Yakub, alaran malam Musa Yakub yalwan shanda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم كتاب رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى. الحمد لله الذي قدر فهدى. الحمد لله الذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد الشيخ الشيخ الشيوخ أيها الجماعة طالبي أموانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبري نعي جارك أشيك أباس إيسا لويا دي كراني متاشي كما دقبايتي آبي كما تبا دن جارن دا دن يميكينا ميوا دن زامن ياسا أشيك يا منتا da shi da Sheikh Habibu Yahaya Kaura ni nake rika musu jaka shekara 20 da wani abu in dan fara dan wa'azi su zo su yi wa'azin gaba dai. A Sheikh Abbas Isa Loya ni yaro ne a gaban ku, yaro ne a gaban ku, kar ka saki gyaran wannan kalma. Ina so in Allah ya tashe mu gobe muka fito ka aike ni in sau ruwa in kawo ma don ka yadda Allah inda muke da zafi akan masu bid'a ne one below seven die. Amma mu a gaban ku muna da taushi sosai, muna da taushi, mu babu jayayya insha Allah. Yan uwa musulmi, kamar yadda jama'a suka ji jawabai, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya sani, Allah ya sani,
mun dade muna maganganu musamman Sheikh Yakubu Musa Kafancan shekaran jiya mun yi taro ka tsina dukkan mu mun fadi wannan mun yi ta magana hadewa amma Allah sai ya aje kayansa inda ya ga dama ashe kawai sai Allah ya kwashi alherin sai ya mika ma kahi mu don ka riga mu fara fadi mun fadi mun fadi tayi taushi mun yi shiru to sai ka zo ka fada kana fada sai kai dace da innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila allahi wa rasulihi liyahkum bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na kenan kana yin wannan kalma sai ta fada kunnan Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Sheikh Abdullahi Balalau Sheikh Kafancan Sheikh Kabiru Gombe tauraron zamani general ta fada kan Sheikh Taliyawa da duk sauran su suna jin wannan kalma ka sai suka ce ai da ma Allah ya fada musulmin kirki mummuni ba shi da ta cewa idan aka kira shi zuwa ga Allah aka kira shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam kalman da zai fito a bakin shi an ya kulu sami'na wa ata'na mun ji kiran magabata mun ji kiran malamai mun ji kiran yan uwa mun yi da'a kuma mun saurara mun yi biyayya don haka mun amince da kiran da kai muna nan a bayan ku za mu yi muku da'a insha Allah muna kuma ba ku tabbaci cewa da ikon Allah ko da yake mun ga jikin ku ya dan fara manyanta to muna gaya muku muka akwai saura inda yan bid'a suka yi duhu ku tura mu muje tukuna ku tura mu sai mun je in kun ji ba mu dawo ba sannan ku biyo daga baya mun yi muku alƙawali in Allah ya yarda za mu gargado dukkanin ahli sunnan Afrika su zo su yi muku mubayi'a insha Allah saboda haka a Sheikh Abbas Isa Loya in baka manta ba muna gaban Sheikh Abubakar Muhammad Gumi a lokacin da yayi mun addu'a mai tsawo kana cewa amin gaban jama'a da aka kare yace ka je da wannan yaro a gida ka bashi littattafai ka dauke ni ga gidan Sheikh ka kai ni a gidanka na Dariya shekaru masu tsawo a baya ka dauko littattafan tauhidi da na aqida ka zo ka bani kace madadin Sheikh Abubakar Gumi ga waɗannan littattafai ka je gida ka karanta na tabbata Sheikh Abbas Isa Loya bai manta ba to jarumin da kai kira ni ba jarumi bane addu'o'inka ne da na Sheikh Gumi da na su Sheikh Yusuf Sambo addu'o'in da suka kai inda suka kai mu kenan a yau kuma mun yi muku alƙawali in Allah ya da matsayin mu na yara da muke tafiya a bayan ku mun yi muku alƙawali in Allah ya da zamu hada ƙarfi da ƙarfe da ku dora mu inda kuka ga ya dace bakin inda muka iyawa inda muka kasa ku shige can gaba in Allah ya da mun ba na ba da kaina na ba ku Kabiru Gombe Sheikh insha Allah in Allah ya da zamu iya amma ina tuna ma ƴan uwa musulmi masu damuwa da abin da ya faru a baya me ya faru a suratul yusuf menene annabi yusuf yace ma ƴan uwansa la tafriba alaikumul yawm yaghfirullahu lakum maimaita aya la tafriba alaikumul yawm sai sayyidu hasan jingir kaji Allah ya ce la tafriba alaikumul yawm yaghfirullahu lakum sai yusuf sambo la tafriba alaikumul yawm yaghfirullahu lakum in Allah ya yarda Allah zai gafarta duk abin da ya wuce a baya me yasa zai gafarta saboda shi Allah wa arhamur rahimin wannan ya ishe mu bishara in Allah ya yarda a ƙarshe ina so in yi amfani da wannan dama in mamaita wata kalma da muka yi katsina dan Allah dan girman Allah ina wa kaina nasiha ina yi wa ƴan uwa masu sauraron wa'azi duk wanda yake da wani cassette a ɗakin shi mai sosare akan dan uwansa na idalan nan biyu yayi gaggawa in ya je gida ya kona wannan cassette don kada shedan yayi amfani da shi a wata rana muna roƙon ku duk wanda adda wata takarda a gabansa wanda in ya karanta da dan uwa yayyo mai in akwai ta zai ji ya samu kaikai tsakani nei da shi don Allah yayi gaggawa ya kona wannan takarda
mu wayi gari zukatan mu su zama kwambal babu komi a cikin su kamar kwambal sakkwatawa ne mu akarawakalla abinda ake ce ma kwambal kamar abinda attastas testes kwal kwal ba komai tare da ita shine kwambal assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yana yiwa na dan yi kuskure guda sheikh Allah ya gafarta ma a sheikh Abubakar Muhammad Gumi Allah ya gafarta ma a sheikh Ismail Idris Allah ya gafarta ma a sheikh Lawal Muhammad Lawal Abubakar Allah ya gafarta ma a sheikh Hudu Cikaji Allah ya gafarta ma a sheikh Usman Muhammad sheikh Usman Muhammad lokacin ina karami sheikh Abbas Jega ya rubuta mun takarda matsalar jiga yace ga halin da ake ciki sheikh Usman Muhammad ina karami na roke shi yace to kaje kaga shugaba na tambuwal kaje kaga sheikh Habibu Yahaya Kaura yanzu za a aika sako zuwa ga sheikh Ismail Idris za a sa committee da za su jo jiga su yi sulhu su tattara a sheikh Usman Muhammad da sheikh Yusuf Sambo da sheikh Habibu Kaura su suka jagoranci wannan zama a wannan lokaci Allah ya kawo nasara abinda yasa nake dan fadi saboda in dan gwada ma mutane hurhurar da ta fara hita lokacin fara fitanta yayi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sheikh Abubakar Giro Argungun muna addu'a Allah ya saka da alkhairi wato sheikh Abbas Isa Lauya ya jawo su baituttuka a baya duk abinda Allah bai kawo lokacin sa ba bazai gudana ba su marigayi sheikh Abubakar Mahmud Gumi sun yi gurin ganin irin wannan taro Allah bai kaddara za su gani ba haka su sheikh Ismail Idris da sauran manyan malamai baki daya Allah bai kaddara za su ga wannan rana ta farin ciki ba marigayi gwamnan banki na Najeriya Alhaji Abdul Kadir Ahmad shine mutum na farko wanda ya fara kiran mu a gidan shi sulhu a Abuja Allah ya ji kansa ya gafarta masa Allah bai kaddara zai ga irin wannan rana ba shehunan malamai daga birnin Makka da Madina su Sheikh Zarban su Sheikh Saleh su Sheikh Annami da wasu manyan malamai su wasun su suna raye su ma dai Allah mai girma da daukaka bai kaddara su ne za su ci garaba sa wannan aiki na alkhairi ba Allah ya yi gaskiya a inda yake cewa inda zaka ciyar da duk abin da ke kan kasa gaba daya dan ka hada kawunan su baka iyawa walakin Allah allafa bainahum Allah muna roƙonka ka gafarta mana ka shiryar da mu hanya ta gore